والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وجميع أهل الله. an bani minti 15 amma gaskiya ya min yawa saboda haka dan abin da na faɗa Allah ya sa albarka a ciki, domin malamai sun riga sun yi addu'o'i sun yi jawabi. Dan abin da nake so in ƙara akan wannan shine ƙadiyar Falasdin da Israel ko da Isra'ila a yau ta tashi daga ƙadiyya ta wai musulunci da Yahudawa ko kuma musulunci da Kiristoci. A'a, ƙadiyya ce ta ma tukun danna haƙƙin ɗan adam. Abu ne wanda duniya ta riga ta yadda cewa ko ana yaƙi akwai waɗanda ake kira suna tudun na tsira. Akwai yara ƙanana ba a yadda a kashe su ba. Akwai mata, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, akwai kuma non-combatant wato waɗanda ba sojoji ba, wuraren fararen hula. To amma abin mamaki a yau, abin da muke gani a Gaza, abin da duniya take gani a Gaza shine ana kashe yara ƙanana, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi, ana jefa bama-bamai a asibitoci, ana jefa bama-bamai akan motocin ɗaukan marasa lafiya. Wannan ya kamata duniya gaba ɗaya ta fito ta ce wa Isra'ila enough is enough, ya isa haka. Bai kamata duniya ta zuba ido ana cin zarafin bil'adama a wannan karni da ake gadara da cewa lokaci ne na wayewa ba. Bai kamata a ce ana kashe mara lafiya, bai kamata a kai hari asibiti ba, bai kamata kuma a hana kai agaji ba. An ce yanzu abin da ake roƙon Isra'ila ma, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take roƙon Isra'ila a kai shine humanitarian ceasefire, wato a tsagaita wuta don a kai agaji, amma shi ma ya gagara. Da haka dole ne a ƙa'ida ta addini, wato ana tsayawa ne tare da wanda ake zalunta. Mu a fahimtar mu ana zaluntan bayin Allah a cikin Gaza, domin ana kashe wanda bai ji ba bai gani ba. In an ce Hamas ne ake nema, to yaya kuma ake jefa bom a asibiti? Idan an ce Hamas ake nema, to yaya ake ɗaukan bom a jefa wa motar ɗaukan marasa lafiya? Me yasa za a kashe yara ƙanana? Akwai wani bidiyo da na gani da ya tada min da hankali. Wata mata tana aiki a asibiti, nurse, tana taimakon mutane, ta yi kwana 3 ba ta yi bacci ba, ta kusa zama exhausted, ta kusa gajiya gaba ɗaya. Sai aka shigo da yarinya ƙanƙanuwa, kawai tana dubawa sai ta ga yarta ce, a nan ta rikice. To kaga me yasa za a kashe yara ƙanana? Don haka muna kira da babban murya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wato tsayin daka ta ga cewa an kawo ƙarshen wannan abu. Sannan muna kira ga musulman duniya, addu'o'i da muke yi mu ci gaba da yi, amma kuma akwai aikin da ya kamata mu yi wanda yake shine maganin duk wata fitina da take damun musulmai a duniya. Shine mu haɗa kanmu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Salahuddin al-Ayyubi an faɗe shi ɗazu a nan wajen. Lokacin da yake wannan gwagwarmaya, babban abin da ya fama da shi na farko kenan rabuwar kan al'umma. Yana tufkawa, wasu musulman suna warwarewa. Babu yanda za a yi ya zamana cewa Allah ya ce alherinmu yana cikin tafiyar mutane, sannan mu kuma mu ce rabuwa ita ce daidai a gare mu. Wannan shi yasa tintini faɗan nan shekara na baya-bayan nan na shekara 47
ya ƙi cinyewa. Saboda me? Saboda al'ummar ta raba kanta akan ƙadiyyar. Ba a zauna an yi tunanin to yaya za a yi a kawo ƙarshen wannan ƙadiyya ba, wato wannan matsala ba. A ƙarshe muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yara waɗanda suka jikata a wannan matsala ta Falasdinu, Allah ya ba su lafiya. Tsofaffi da matasa da mata da suke cikin halin ni'yasu, Allah ya ba su mafita, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ya mana maganin musibin nan da suke kanmu. Bai kamata mu zauna a nan mu yi maganan Falasdinu ta waje, ba mu yi maganan Falasdinu ta gida ba. Abin nan da muke ji ana yi a Falasdinu, an yi shekaru fa ana yin shi a Zamfara, an yi shekaru ana yin shi a Katsina, an yi shekaru ana yin shi a Kaduna, an yi shekaru ana yin sa a Borno, an yi shekaru ana yin sa a Yobe. An kusa a game arewacin Najeriya da kashe-kashen nan. Idan ba Isra'ila ya kashe ba Falasdini, dan Najeriya ya kashe dan Najeriya, duk dairan dan adam aka kashe. Saboda haka wajibi ne akan mu haɗa su suma da addu'a cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mafita, ya kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a ƙasar nan, ya kawo ƙarshen kidnapping da ake yi a ƙasar nan. Ba nan ƙasar da Falasdinu kaɗai ba, duk duniya, duk inda ake kashe mutum bisa zalunci, duk inda ake zub da jinin ɗan adam bisa zalunci, duk inda ake take haƙƙin bil'adama, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maganin zalunci a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa waɗanda suke tsayawa akan cewa a yi maganin zalunci, to ya ba su ƙarfin gwiwar jajircewa a daina zalunci. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya, Allah tabaraka wa ta'ala ya canja akalarta daga goyon bayan zalunci zuwa ga goyon bayan adalci. Sauran shugabannin duniya gaba ɗaya, Allah ya haɗa kansu wajen fahimtar gaskiya, su gane cewa zalunci bai da addini, zalunci bai da yanki, zalunci bai da yare, hakanan adalci bai da addini, duk da babu addinin da zai cika sai da adalci. Da haka muna kira ga sauran addinai na duniya gaba ɗaya su gane cewa babu addinin da yake goyon bayan zalunci. Saboda haka su tsaya a goyon bayan wanda aka zalunta, kowane ne shi, ko a ina yake, domin addini shine adalci, adalci shine addini. Idilo huwa aqrabu littaqwa. Na ce muku lokacin ni ya min yawa, musamman ina kusa da kunga an sa na tsakiya ga manyan shehunnai. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu jagoranci. A ƙarshe zan ce mu haɗu a cikin suratul Fatiha da zimman cewa Allah ya amsa duk addu'o'in da aka yi a nan wajen. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.